To, da kai da ke da shi da kowa a nan nake so na yi magana. Me ke faruwa? Kana son karuwa ga ka zaune bakin rijiya amma kana jin kishin ruwa. A gangan jikin siyasa, in na dangwala ka dangwala ta dangwala, ina amfanin ana yi ba da kai ba. A turancin Najeriya to an gaya ma no sidollo. Kana Sudan kana lukin komai na ƙara lalacewa. Komai na ƙara lalacewa. Baka da daman korafi. Da masu jini a jika ake wata kan matasa. Kalli da huwar kifi da makarona aka ba a zuba jibon mayonnaise da kuma sauran